Za ta juya. Gaba ɗaya ka zo ka shiga gaba. Yauwa ka ɗan buɗa mun haka yau. The legal practitioner, Kaduna State Board of Internal Revenue, mai girma Kadimatul Quran, mai girma Zinari Zazzau, mai girma Adda, za a miƙa mata a wanda ya a daidai wannan lokaci baya goya marayu. Sai an biya shi kudin Gwamna balaraban gwamna mai girma gwamnan arewa abba gida-gida. Me bahaushe ya ce dan labarin zuciya a tambayi fuska. Wannan a wadda na mai gidanmu share mana hawaye gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida yau ga Abba na Abba ya karɓi award a madadinsa. To ba abin da za mu ce sai godiya. Sai Yes. Fara shiga cikin su. Za ka ba da award ne na ɗaya daga cikin wa'anda za a ba award a wannan wuri. And here present, distinguished ladies and gentlemen, representing His Excellency the Executive Governor of Girma Gwamnan Niger a madadinsa. Wai ina mata actress ne ba ku iya buɗa ba ne? Ina jakadiya ki matso kusa, jakadiyar girma sarkin Kano ki matso kusa saboda mu ji gudan nan yadda ya kamata. Distinguished ladies and gentlemen, presenting the award of excellence to His Excellency the Executive Governor of Niger State, Madam Ibrahim Mandawari presents the award on behalf of Kannywood to the Commissioner Information Niger State. Your Excellency, the Executive Governor of Kannywood State, ably represented by the Honorable Commissioner for Information, Kano State, members of the High Table, distinguished veterans here present. I want to, on behalf of the board people of Niger State, and particularly the former governor, the governor of Niger State, to thank the Kannywood for this very beautiful award presented to the governor of Niger State. We thank you most sincerely, and may Allah Almighty bless you all and strengthen you. Muna matuƙan godiya mutanen jihar Kano da wannan martabawa da aka maka girma gwamna, manomin gwamna, gwamnan jihar Niger. Muna matuƙan godiya, Ubangiji Allah ya bar wannan zumunci
Allah kuma ya sa a dade ana yi wanda aka yi wannan taro domin su ubangiji Allah wanda suka riga mu gidan gaskiya ubangiji Allah ya ji su wanda suke rayu kuma Allah ya sa a dade ana yi gaskiya na matukan farin ciki na haɗu da manyan jigajigan yan fim particularly Baba Dan Audu. I'm pleased to meet him and my beautiful sisters here this evening. I'm honored and I thank you so very much. May Almighty Allah bless you. Allah may the poor gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Director. English guy. mai girma dan madan ban sallame ka ba za ka ƙara ba da wani abu za mu ba da abu magana nan ne santa ku da nan shi ne za ku same shi ba eh sila za ku dauka ba ba eh sila za ku dauka ba ka da nan ka dauke shi a sai yau yayin nan sai ko da kansila ne aka yi sai ne ban gidansa ne ina nuna ma santa da za ka same shi musamman yan gwamnati Santa Mari Ibrahim Yau suna godiya musamman da wanda suka shirya wannan gagarumin taro da fatan Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi waɗanda suka mutu a cikin wannan masana'anta